kowa babu ya shehu ya hijabi gare ni ya awwabu ya shehu domin manzo dan Amina da Abdullahi musu bahu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu kare salati gada hanurin nori ya shehu baban Zara Mustapha Mukutari ya shehu sa'alayen gidansa mai kyan tsari ya shehu su ne fitila abin rigogun maulana ya shehu a salatin rabisa waliyai jumla ya shehu jiyali in ya sifodiyo ya Allah ya shehu kausir karni kwamai na ayatullah ya shehu kauna ishehu ya rabisa maulana zagi shehu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu ya imam Ali ya assalamu alaika ya shehu a fagen ilimi wallahi babu kamar ka ya shehu bayan manzon mu dole sai an bi ka ya shehu wanda duk ya sake ka ya riga ya tabe komai girman shi ya mai ilimi gaban ka ni zan zauna ya shehu Abu Ahmad Imamu Sharfuddina ya shehu kai ne mafitar kasar mu ya maulana ya shehu komai wahala imamu ja muka kai mu sai ya di shehu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu Allah sarki wallahi shine gatanka ya shehu sannan manzo da yan gidansa wasilarka ya shehu hanyar su kabi a zalimai ke damunka ya shehu ba ma shakka akan hakan ka tsaya ka dake ya shehu gaba dai imamu mai kwana sallah ya shehu baka gajiya wajen hidimtawa Allah ya shehu sadauki ne kai jinin Ali walillah ya shehu zakin Allah wajen kare Muhammadu imamu bai sulhu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu ganin fuskar imamu an sha sirri ya shehu ka baiwa rabi ya yi tari ya shehu ya yi koyin halin nabi muku tari ya shehu nukiliyar rabu mai bazar da yahudu imamu na shehu ya yi bara'a ga masu yin zalunci ya shehu komai sanani da dandazon kafarci ya shehu da ya je gun aqulu rabbi yana ce ya shehu abi qur'ani a dukkanin zamani cikinsa babu duhu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu karyar makiyanka yau ganin bayanka ya shehu sai in ka wuce a sa gano rigarka ya shehu kai ne mafitar kasar mu sai an bi ka ya shehu akbar ansarul mahadi aka ce mana kai ne shehu masu yunkuri domin a rusa kiran mala da masu tsara kisa domin a zo a kashe mala ya shehu to duk ku sani ba mu sauyi gun mala ya shehu rayuwa fansa dukiya mun baka imamu na shehu jagora na alzazzaki jigona shehu wanzan addini a kasar nan babu kamar ka ya shehu tuno baya a masu san su kashe shi ya shehu Abacha janar ya zuba ya bar shi ya shehu baban gida ya gama ya bar shi ya shehu kafin Allah a bar wasa'i ya zo ya ɗauke shehu
sun bar mulki. ya shehu Jonathan ya zo ya gaza kan aiki. ya shehu Burtai banza Buhari katon jaki. ya shehu Ya zama mushe a yanzu ga sayin nanan garam shehu. jagora na alzazzaki jigo na Shehu. gwarzon addini a ƙasar nan babu kamar ka ya shehu Yanzu duniya sun gane waye jagora. ya shehu Ya san hadafin imamu maula mai fikira. ya shehu Mun gane shi ya zamgare mu tudun tsira. shehu. Dan haka ma mun ka sallama muka danka ma komai shehu. Mai al'amari imamu sai da mijin zina. ya shehu Kai muke jira ka ce mu yi komai maulana. ya shehu Zancen ka kadai yake nitsar da zukatanmu. ya shehu Ko makiyanka a yanzu na cin alfarman ka ya shehu. jagora na alzazzaki jigo na Shehu. gwarzon addini a ƙasar nan babu kamar ka ya shehu Allah shaida wallahi shehu ina son ka. ya shehu Rayuwa fansa gare ka gwarzo mai harka. ya shehu Ba na tsoron mai kisa ko mai duka. ya shehu Ba amfanin rayuwa bayan ba kai ya shehu. Nan za na tsaya batuli ke na rike jigo. ya shehu Muhammad bawa na gidanki maras kwazo. ya shehu Rike hannu na duhu ya karna yi gezo. ya shehu Domin Hassanu Husaini sai da abin duba gun shehu.